Me yasa kika ce kina so na? Kin san ba fa kowa ni nake so ba a garin nan gaskiya. Ya sa ma gwara ki sani. Wallahi kana burge ni sosai. Yanayin shiganka da kuma tarbiyyar kana burge ni sosai. Ban ga alamun kina so na gaskiya. Wallahi ina so ka ce sa kullun ka zo ina fita ga ina sai ina hira da kai. Kuma ta ne kwana biyu. Lafiya lau. Ko me kaka wuri na ne ban gane ba. Ya kama zaki kuma. Soyayya mana a? Ba na cika daina kula na ba. Sabida me? Ba na son ka. In kana so in kula ka, zan ka shiga irin wannan. Bari ni haka kuma zan kula ka. Ne kin sanya aka sa ku na sa wannan kayan kuwa? Zaki mu wulakanci? Ba da mu inda aka wani dan kauye ne yake wannan abun. Ba da ni ma zan je birni. Zan je birnin waye zan dawo. Na gode sai an jima. Sha bayyane tsohuwar budurwa ta sakon naki ne ina so ki san na samu wadda tafi ki ne wajen kwalliya baki haka yi ta ba hanga iya tafiya baki haka maka fare ta ba ko da murmushin ki ba zai kai na ta ba samsam ba abin da kyau ba tafi ki ba Allah ya isa lokacin da na bata da ke kin ga wariyo ba zan gina yi miki ba war budurwata, wuce war budurwata, wuce war budurwata, wuce war budurwata.